Buku so muka fara ba, kun manta da nufin rabba. Na gaba tuni yayi gaba, ku ne dai buku gane ba. Bai kamata ka zagen ba. Hello Maryam dina, wallahi kin ga na kasa aiki saboda ban ji muryar ki ba. Allah baby Tigo. Mana to yanzu ya kike dai? Lafiya ta kalau kaifa. Ina nan daren dam. Kina ina ne wai? Shamsu Tigo ina gida. Okay, amma dai kin ci abinci baby. Na ci. Yawwa halele na, amma me kika ci ne? Excuse me malam, sai ka ce wata karamar yarinya kana ta wani tambaya ta me na ci. Kaga mu tattauna akan abin da yake da muhimmanci. Okay baby, ki haƙuri akan wannan. Kin san menene? Lokacin da su Tafawa Balewa suka karɓo mana 'yanci a hannun turawan mulkin mallaka, akwai wani bature ya sanya baƙin gilas da agogo mai launin kankana a bayan Tafawa Balewa. Za ki iya faɗa min ɗan wani gari ne kuma me sunan hi? ɗazu ka tambaye ni me na ci shinkafa da wake ne.